Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da kowa daidai wannan lokacin. Yau na son zan muku bidiyo ne akan yadda za ku haɗa kiɗan rap a cikin FL Studio Mobile. Da farko idan danna wannan plus ɗin kamar haka, sai ku shiga nan wajen gashi na za ku ga an rubuta direct wap. Idan ku shiga kamar haka, sai ku ɗauko piano, saboda piano shi zai baka iya asalin ƙara yanda yake ne. Idan ya so daga baya idan ka gama haɗa melody, sai ka yi replace ɗin shi. Idan kana son ka haɗa melody a cikin FL Studio Mobile, misali kamar ga wanda suke koyon haɗa kiɗa yanzu kenan ko? Idan ka shigo kana son ka yi arranging ɗin piano, to idan ka tashi za ka fara sa abin ne ka fara yin shi da bakinka, ko kuma idan ka yi tunanin shi sai ka fara yin shi. Amma dai ka zo kawai ba za ka zo ka fara shirya abubuwa ba ne kamar haka ka sassa su. Dole sai ka ɗan tsaya ka ɗan yi ji abin a kanka ko ka ɗan rinka yin shi da bakinka sai ka rinka sassa shi. Misali yanzu bara na haɗa melody. Din din tin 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 tin. Misali wannan idan na son na haɗa shi a cikin FL Studio Mobile, yanda zan yi shine ne kamar yadda na fitar da shi hakan nan. To abin da zan fara yin saitawa shine nan tempo. Tin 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 tin. To sai na sake shi kamar haka idan na taɓa wannan abin za ku ga alaman F na idan ku taɓa tempo. To sai ku sake shi haka. Din din tin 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 tin. To idan na yi wannan abun za ku rinka jin yana bin tempo ɗin. Misali 120 yanzu da ya yi yanda dai na yi wannan. Idan kuma na ƙara mai gudu ko na rage mai gudu to ni ma dole na rage mai a bakina misali kamar haka. Din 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 din. To bara na bar shi a yana gudun. Idan na gama sai na gyara shi. To idan na fara yanzu zan fara nemo misali kamar haka kenan ko na fitar da wancan abin da na yi din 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 din. Idan ku tashi yanzu kuna son ku haɗa sai ku fara sa shi a bayan kun fitar da shi a nan waje. Din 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 tin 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 tin. To idan na tashi yanzu na tashi yanzu sai na fara sa shi a cikin piano roll. Nan kenan wajen yin note. A nan wajen za ku gani ga alamu gashi nan D duk wanda ka taɓa za ka gan shi a nan wajen ya nuno alama. Tin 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 tin. Yanda ya kasance a nan haka na yi shi ɗazu ko? To kuma kamar haka idan ka tashi za ka yi karkace za ka shirya shi ko ma ya ne ya yi wannan. Ka tsaya ka ɗan fara yin shi a bakinka ko ya ne kaɗan abin ba shi da wani wahala sauƙi ne da shi. Idan ka gama sai tunda yanzu muna haɗa melody ko? Idan ka sa wannan na saman nan sai ka zo ka ɗan haɗa wani a ƙasa. Misali kamar haka. Ɗin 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 ɗin. Yauwa bayan ka gama shi kamar haka yanzu kan ji melody ya riga ya fita ko? Idan kun gama haɗa daman da piano mu yi aiki da ka ba mu ce za mu yi replace ko mu canja present ko? Yanzu to idan replace in kake son ka yi misali kamar GMS ko kuma replace da super so idan kana son ka yi replace da duk wa'ancan machine ɗin idan ka danna nan wajen gashi nan za a rubuta replace misali kamar haka idan na taɓa to za ga ya nuno ma za ka yi replace da menene GMS ne bara in taɓi GMS. To idan kana son kai replace da GMS kenan. Idan kuma misali ni yanzu da direct wap zan yi.
To idan ina son na canza preset, wancan preset ɗin na piano bai mun ba kenan ko? Ina da wasu preset a cikin files ɗina. Idan na je na duba ga shi nan ma na da, idan na sa bell za ku ji abin ya canza. Daga wancan piano ko kuma mini GMS za ku ji yanzu idan na sa in ya gama loading. Yauwa, wannan ƙarin yayi. Bari yanzu mu koma kan drum. Daga kan melody yanzu za mu koma kan drum. Idan kuna son ku haɗa ganguna ga drum a nan wajen. Idan ku taɓe shi kamar haka, sai ku ja shi ku saita shi daidai da yanda wannan melody ɗin yayi wannan kenan ko? Yanzu idan na sa kowane drum zai zama daidai nan wajen zai rinƙa zagayawa. To misali bara yanzu na je na ɗauko na fara da snare. Idan ina son na haɗa rap, ina da samples na rap, trap. Yauwa, idan misali na sa kamar haka. Idan kana son abinka ya ma daɗi sosai, za ka iya goya wata sinayan a kan wannan. Misali wannan tunda ta ɗan yi ƙasa da yawa, fincin ya yi off zance da yawa ko? Ya yi off da yawa sai ka samu wata mai ɗan faɗi haka. Kamar wannan ya yi release da yawa, akwai reverb a bayan shi sosai. Yauwa, yanzu wannan sinayan yayi, sai aka ƙara ɗauko wani sinaya. Misali kamar wannan. Kamar wannan sai ka sa shi a tsakanin nan da nan. Yauwa saura kick kenan ko? Bara na yi amfani da wannan kick ɗin. Yauwa, saura hi-hat. Akwai open hat, akwai close hat. Yanzu bara mu fara da close hat. Close hat shine mai za ku ji kama haka, shi kuma open hat za ku ji yana suna da bambanci tsakanin open da close. Yanzu bara mu fara da close. Yanzu bara na ɗauko open hi-hat. Open.
Yanzu na gama da melody da drum, saura 88. Misali kamar wannan. Misali kamar wannan. Shi ma ɗin sai na daidaita shi da wancan saboda ban son a ce ya rinƙa yankewa bai kaiwa ƙarshe. To misali yanzu kaman kidan rap ya riga ya gama haɗuwa kenan. Yanzu abin da ya rage shi ne nan na shirya abubuwan. Shi kuma shiri ya danganta da yadda kake son abinka ya kasance ne nan. Idan kana son ka shirya shi misali idan kana da rubutaccen waƙa wanda kake son ka shirya shi, sai ka shirya shi daidai da yadda ka rubuta waƙan. Ko kuma za ka rubuta waƙan ne, to sai ka shirya shi yadda kake so ka rubuta waƙan. Yanzu ya rage gare ka idan dai ka riga ka gama haɗa wayannan abubuwan. Saura shiri ne. Misali kana son baka son ya fara da drum daga farko, za ka iya cire drum misali idan ya zo daidai nan wajen sai ya fara daga daidai nan wajen idan kana so. Idan kuma baka son drum ɗin ma ya fara, idan kuma drum ɗin kake so ya fara daga farko misali kamar haka. Na gode da kallon wannan bidiyon. Da Allah wanda ba su yi subscribing ba ya kamata su yi subscribing. Wanda su kuma suka yi riga suka yi subscribing su rinka yin liking da share. Su rinka tura zuwa ga sauran abokanansu wanda ba san da wannan channel ba su sani su rinka zuwa suna kallon yadda ake haɗa kiɗa a cikin waya.